500 a wannan marar. Kai amma ita ce fa. To amma dai kai yanzu fa ana sace mutane ta hanyar kuɗi, anya kuwa ma na san me zan yi. Bari in jira kuɗin nan zuwa dare in gani, idan bai gudu ba ko bai bata ba ko bai wani abu na gaske ne, haka ma za a yi kawai. Kudina ne, ta ne nake jira dare in ɗauka. Za ka yi hauka? Allah ya sa.